ki tura da ƙarfi ke ko don Allah. Me gida zanzaro baron hobe tahiya. Ke don Allah ka ci zama buhun manza. Ki tura iyakan ƙarfin ki mana ke ko don Allah. Ana ce miki da ƙarfi iyaka tura wa ki ke ko. Zanzaro? Wani mutum. Sai da ciwo ka. Allah hito. Hito mana. To ka san inda za mu hana. Ina za ka zanzaro? To na hito. Ya hankali. To, haba zanzaro. Ka diba ha ga baron ga. Bai da tayu sai mun turawa kai wai ku ce to ina za ku? Kamar ya shin bai da taru ba? Diba ha gani zanzaro. La ilaha na sha ruwan bala'i mu ba mu san bai da tayu ba. Saboda murna ta nan nunan kwakwalen mu da ni da zogale mai kozo cikin murna muke muna so mu tai. Shi murnan da muke ciki shi yasa ba mu gane cewa wallahi baron ga bai da tayu ba. Murna ta mi zanzaro? Kai ko Hajiya Zainab Nuhu ce an kai ma DJ Protocol na Her Excellency First Lady Hajiya Aisha da Tabello Matawallan Muradun Bannan ƙasar Hausa. Shi yasa muka so mu je mu taya ta murna mu zama sahun farko. Lalle zanzaro dole ku yi kokari ku tai. Lalle ashe irin ku he hetu. Ai ba mu ji ba mu gani shi yasa. Ina kace? Gani. Ai First Lady. Hajiya Aisha da Tabello Matawallan Muradun ta yi dace da samun DJ ta yi dace kwarewa saboda wannan Hajiya Zainab jajirtacce ce ta ga cewa lalle ta tsaya tsayin daka domin ta ga cewa duk abun da ake so an same shi da gulungu da sako da kasai. Kai Hajiya Zainab Nuhu da ka gani jaruma ce mace ta mai kawan maza kori zani abba. Kai Hajiya Zainab Nuhu da ka sani ita ba ta bambance tsakanin kawahuwa da hannu wurin alheri. Me baka ce ita ma yanzu an jima ka zo ta kara maka. Kaga kuma sun haɗu da mai alheri First Lady Hajiya Aisha. Alheri zaka ciwa ba mai alheri ba. Alheri. Kaga alheri wallahi za su kara da hadin jihar Zamfara. Da ka ido hudu da ita hoya da kasan ka ido da kasan ka ga lailatul qadari. Allahu akbar. La ilaha illallah. Kasan da zara an kace ka bi lailatul qadari to kai shikenan. Matsala ta waye. Haka da ka ido hudu da First Lady. To kai zanzaro. Wayo First Lady don Allah. First Lady don girma Allah ki jahile da ko mota ta. Kinga ina tallan mutum ina tallan ku amma ko yaushe sai da mangori a ce ko keke banda. Mota ta na waje. Gugo da gudu yanzu in maza in kai ku. La ilaha illallah. Ai shekara za ku yi ba kai ku rugo da gudu. Ina kike?